Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa shafin Fikira ta kan crypto, shafin da ke koyar da ku cryptocurrency, forex trading, cartoon and animation, video editing, graphic design. Har yanzu da muke koyar da dex trading, ma'ana trading na decentralized exchange. A wannan bidiyo insha Allah zan yi muku bayani ne akan wata sabon broker da na ga cewa za a samu abinci a jikinta. Broker ce wacce gaskiya in dai ka iya trading insha Allah za ta zama maka mai kyau, wacce ba kamar sauran broker da muka saba gani ba. Wannan broker tana da abubuwa masu yawa wanda ake so. Firstly, wannan broker ɗin tana da saurin executing na trade, ba za ka zo kana ta trying kana ta fail ba ko waye da waye. Sannan secondly tana da spread mai kyau, ba za mu ce spread ɗinta abin nan ba, domin spread ɗinta da ya fi at least irin na Xness, spread ɗinta yana da kyau. Baya ga haka spread ɗinta ba zan ce da shi tight can kamar yadda sauran spread yake na wasu kamar wanda yake amfani da kamar spread na funded account, profit accounts. So ba zan kwatanta shi wannan spread ɗin nasu da wannan ba, amma gaskiya spread ɗinsu yana da kyau sosai. In ka haɗa da sauran brokers ɗinmu wanda suke normal irin operation nasu, za ka ga cewa sun fi su. Wannan broker ba wata broker ba ce illa CWG market. Wannan broker za mu gwada aiki da ita, kuma za mu yi muku bidiyo akan yadda ake aiki da ita. Za ku ga yadda abubuwan ta suke da kuma instruments ɗin da suke a ciki, da kuma irin abubuwa masu muhimmanci da suke a ciki wanda wannan broker ta kawo mana da su, wanda in Allah ya yarda za mu ji daɗin aiki da ita. To akan wannan broker za mu buɗe group wanda za mu koyar da yadda ake aiki da ita. Sannan bayan mun buɗe muku group wanda za ku yi aiki da ita, za mu ringa saka muku signals kyauta. Insha Allahu in dai kun ba da haɗin kai kun yi sign up, sannan kuma kun yi share ɗin wannan bidiyo ya zamo an samu members da yawa. Sannan a ƙasan wannan bidiyo zan ajiye muku link na wani WhatsApp group wanda za mu ringa amfani da shi wajen trading a wannan CWG market ɗin. Sannan duk wani wanda yake da tambaya ko information, mun yi magana da customer care ɗinsu. Idan identity verification ɗinka ya yi fail, duk da yana da sauƙi, to za mu yi musu magana insha Allahu su yi maka identity verification da kansu. Sannan kuma idan deposit ne, suna instant deposit, instant withdrawal, sannan minimum deposit ɗinsu $10 ne, minimum withdrawal ɗinsu $10. So kun ga muna da suna da kyakkyawan tsari, kuma yanzu suke ƙara gina abubuwan nasu, don haka akwai garaɓasoshi da yawa a cikinta, wadda idan ka shiga gaskiya za ka ga abubuwa masu muhimmanci wanda za ka samu a ciki in Allah ya yarda a matsayinka na trader. Kuma kamar yadda na faɗa muku, zan ba ku support, saboda babban burina in ga mutane sun ƙara samun wannan ilimi na financial market, especially forex da kuma crypto. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga bidiyon mu. Idan kana son ka ga link ɗin wannan broker ɗin, idan ka duba ƙasan bidiyon nan, in a YouTube ne za ka ga description, sai ka ga Simo, sai ka danna Simo ɗin. In ka danna Simo za ka ga link na bidiyo da kuma link na YouTube channel ɗin, link ɗin, za ka ga link ɗin broker ɗin, sannan za ka ga link ɗin group ɗin da muke yi. Sai ka danna, kana danna zai kai ka cikin group ɗin, sai ka shiga kai joining. In Allah ya yarda za mu ringa saka muku signal in dai kun ba da haɗin kai yadda ake so. Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya taimaka. Don haka mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga mu yi register. Idan kun duba group ɗin da muke aiki a WhatsApp, za ku ga mun saka link ɗin gata. Don haka wannan link ɗin shine nan, bari in yi pin ɗinta ma wanda bai gani ba idan ya zo zai gani insha Allahu. Don haka ga shi nan. So na yi pinin ɗinta. Bayan na yi pinin ɗinta, za mu shiga mu register. Kamar yadda na saka wannan, za mu zo mu danna register, ga shi na danna. So za ta zaɓa mana sai mu shiga ta Chrome. A shawarce ka shiga ta Chrome. Idan ma ba ita ce nan default ba, ka ringa amfani da Chrome saboda ta fi sauri. So ga shi nan za ta buɗe maka kamar haka. To da ta buɗe maka, farko sun ce da kai, da farko za ka register sun ce da kai country origin. So za ka danna me country ɗinka ko kuma region ɗinka, za ka yi sacin Nigeria. Gashi sai ka taɓa ta idan ɗan Najeriya ne ka. Idan kuma ba ɗan Najeriya ba ne ba, sai ka canja. Sai phone number ka, za ka saka number wayar ka, let's say 81. Misali ita ce number wayata. Email ɗina misali wannan shine email ɗina. To get OTP, za su turo maka OTP ne in ka danna. Don haka zan duba wayata in ga OTP ɗin da aka turo, sai in rubuta ta.
To kafin nan wajen password ɗin suna so ka sa between 8 to 15 character contain both upper and lower case, use a combination of numbers and letter. Dan haka baka buƙatar sai ka saka special character. Dan haka misali zaka sa an ce da kai babban baki kaya haka, an ce karamin baki sai kawai ka zauna. Ni dai gashi nan kawai na haɗawa ne, bari in ba ku misali saboda da haka ake haɗa password. In ya so in ka haɗa sai ka namba ce kawai sauranka. To kun ga kenan in kai haka shikenan password ɗinka ga ta nan ta buɗe. Kun ga ban san me na rubuta ba a nan wurin, amma misali in ɗauko wata dabbar kawai in rubuta, bari mu ga. Misali tun daga wannan gashi nan a jere ya zama shine misali password. Kun ga Q ɗin farko ta zama capital letter, sai kuma sauran na ƙarshe sun zama small letter, sai kuma na yi numbers a ƙarshe. To in kai haka insha Allah shikenan ka haɗa password ɗinka. Password ake so dai wanda yake da capital letter, small letter, special character. To daga sun turo OTP zaka saka nan. Naga har yanzu ba su turo min ba, ina so su turo min ne nan domin in saka, kuma naga har yanzu ba su turo min OTP ɗin ba. I don't know ko an samu wani issue ɗin ne. Ok, gashi can sun turo min ta email. Na manta ta email suke turo, gashi nan sun turo ta email. Ba ta nan ba waya za su turo maka OTP ba, ta email za su turo. Don haka gashi zan yi kwafi sai in shiga. Duk da ina tunanin wannan ba ita bace ba, na ga sun turo wata OTP din. Sai ka zo ka danna I declare and understand din nan, sai ka continue. Kun ga verification code din nan ba ita bace ba, sun turo wata. Sai an na wannan show din nan sai in dauko sabon. Ga sabon nan ina ganin. A rama ga shi ne ko ba shi bane. Wannan dai shine dai wanda suka turo. Yawwa ga sabon nan. Za ka ɗauki OTP ɗin da suka tura maka ta email, sai ka zo ka saka shi. Gashi nan na sa number waya, na sa password, na sa abin da wannan password ɗin, ita password ka ringa ƙirƙirar wacce kasan za ta yi zamo hard to guess, za ta yi wa wani wahalar guessing. So sai nan no more push today, waye da waye nan, sai kan no more push today saboda ka su ƙara turo maka ta complete now. Wannan ma'ana complete your personal information and start a new journey of trading. Sai kan na complete now. Da yana na complete now aka ce da kai personal account type personal. Please last name, ma'ana sunan mahaifinka, misali sunan mahaifina Ibrahim. First name ina shine nan misali Gandu. Middle name ina shine nan Labaran. Sai in sa haka, kaga zama Gandu Labaran Ibrahim. Sai nationality ina ni dan Najeriya ne. Sai kuma identity ina sai in danna please select, sai in sa ID card. Sai kuma suka ce da ni yana da ID card, sai suka ce da ni please input. To za ka saka ID number ɗinka, kamar idan nin number ne sai ka saka nin number ka anan, misali 1 2 3 4 5 6 7 8 ko 9, sai ka sa 01 guda 11 ne. Sai gender ɗinka, akwai mace ne ko namiji sai ka saka. Muƙaddara ni namiji ne, to na saka male. Sai in wuce, sai date of birth dan danna in tabbatar ta yi daidai da date of birth ɗina. Misali an haife ni gashi 19 nawa ma, mu je 1932 aka haife ni misali. Sannan kuma 11 ga watan March, sai na set bayan na saka date of birth ɗina. Sai province origin ɗinka, ma'ana wani region kake, misali Nigeria. Ko zan iya nan kuma Kano. Residential address, sai ka saka address ɗin da kake a zaune a ciki. Misali wannan kana misali kana yadda yake a cikin ID card ɗinka. Kurna Asabe Dala local. Idan anan nake kenan, ni kun ga ba ɗan nan bane ba, kawai na kufa na saka ne. To nan kuma additional in ka ga za ka iya saka. Sai postal code, idan ka san postal code ɗinka za ka saka ta, in baka sani ba sai ka je ka tambayi
Google ta gaya maka sai ka na next step. Ta nan da bayan next step dai sai ka financial background, ma'ana na farko education level ɗinka sai ka danna, idan secondary kai sai ka sa secondary, employment status ɗinka idan kai employed ne, in freelancer ne sai ka zaɓa. Abinda ake nufi shine idan ka sa employed ma'ana kana da aiki, kana yin aiki. Freelancer kuma kai marubuci ne ko blogger. Retired kai wanda ya retire ne. Unemployed baka da aiki. Student kai ɗalibi ne, to ka wanda ya maka. Trading purpose, me yasa kake so kai trading? Na farko capital growth, saboda ka bunƙasa kuɗaɗenka. Hedging, ma'ana ka ringa dan samun yan riba ai kaɗan. Income, kana so ka ringa samun wani ne, ko investment kana so ka ajiye kuɗinka ne. Muƙaddara ni hedging nake so in yi. Source of funds, ta ina kake samun kuɗinka? Ni misali saving nake kawai ina taro. Sai annual income ina is misali from $0 to $20,000 ne. Total net worth ina kwata-kwata nawa gare ni, $0 ne zuwa $20,000. Sai trading experience, idan kana I have experience in trading derivatives with other brokers. In kana da experience sai ka danna yes, in ba ka da experience ka sa no. In dukan yes ne in ka taɓa yi, in ba ka taɓa yi ba no ne. Shine nan kawai sai ka tafi next step. To nan gurin za ka zo ka danna nan, shine identity ɗinka, ID card ɗinka za ka saka gaban shi. Gashi za ka zo ka saka gaba. Idan akwai shi a cikin file ɗinka za ka je ka ɗauko gaban shi ka saka. Ina so in baku misali ne yadda zai zamo kawai an wuce wajen. To muƙaddara wannan takarda yace na ID card ɗina, gaban ID card ɗina. To kun ga dole sai ya zama less than 50 MB, don haka 3 MB, less than 3 MB. Nan shiga files, idan ina da shi kenan a cikin files ɗina. Bari in shiga wasu business, ina da wanda ba su da nauyi. To muƙaddara kawai na saka wannan shine ID card ɗina. To ga ID card ɗina nan, gaban ID card ɗina, sai bayan ID card ɗina. Kai kuma za ka ɗauko national ID card ɗinka, za ka ɗauko ba ni ina gwada muku ne. National ID card ɗinka especially plastic, shi za ka ɗauko ka saka. Kar ka zo ka ga na saka hoton wani abin ka saka, an ka saka ba za su yi maka ba. Ni ma wannan account ɗin kawai ina muku shine nan a matsayin ai gwaji. Shine kawai, ba wani abu ba, gwaji nake muku da shi. Gashi nan bayan ID card ɗin shi ma muƙaddara na saka shi. Gashi nan sun hau. To daga na yi wannan sai in tafi ƙasa, sai in tafi next step. Za ka ce proof of address. Misali in ka proof of address za ka iya ɗauko PDF na Kuda Bank ko PDF na wani abin. Ni na yi requesting Kuda Bank sun bani PDF, don haka zan iya zuwa na ɗauko shi. Zai yi nisa, so ina da ID card ɗin da nake so. Ina da statement of account, ga shi na customer statement, sai in ɗauko shi wanda kamar wanda bai kai ƙasa da wata 3 ba. In kana da Kuda Bank ko kuma UBA Bank za ka iya zuwa ka yi requesting ta cikin application su turo maka, sai ka saka musu shi. In ka saka musu kawai sai ka wannan additional document ɗin kawai ka kyale shi, sai ka nuna submit. Aka ce submit successfully, this is being processed, please check your mailbox or client zone notification at any time. To zan danna home, za su dare ni nan. To daga yayi, in yayi verified successfully, in na zo na danna wannan gurin profile ɗin da yake a sama, ina danna sai in danna profile again. To in yayi min verified, za ku gani yayi min verified, ga information ina nan, ina so in canja zan canja. So daga sun yi verified ina ma za su nuno min ta can ya yake ta cikin email ina, za su turo min cewa sun yi verifying ina ko ba su yi ba. Kamar yadda suka turo min namba ta email, sako ta email, to shi ma an sun yi min za su turo min. Gashi nan sun yi min confirmation na yi sign up. To inda yayi yayi verifying, kawai za su turo min ta nan. Bayan ka gama kana cikin client zone ɗin nan, kana nan gurin, bayan ya sun yi maka KYC, abinda za ka yi na gaba shi ne nan. To jama'a gashi na shiga ta ciki gashi kun kamar da kuke gani. Wannan shine nan account ɗina.
da na shiga zan danna create or view account sai in ƙara danna create account. Then na gashi suka ce standard account. Our account is future rich and with zero commission. It is a powerful trading tool for all kinds of traders including novice and the senior traders. To zaka danna da farkon nan shine nan wanda zamu aike da shi, wannan standard din nan shine nan na baki gashi na minimum deposit din shi $10, sannan za su baka leverage har zuwa za su baka leverage har zuwa 100 a 1000, sannan minimum trading lot din su shine nan 0.01. to abin da muke so muna so za mu bude demo tunda koya za mu bude demo, sai ka haddace process din, in ka zo na gaba za ka zo ka bude real, in ka so kuma sai ka bude duka. Gashi nan danna apply account akan demo kenan, akan demo din nan shine dan apply account, sai suka ce trading platform zan danna, za mu yi amfani da sun ce sai MT4 kenan, shi demo sai a MT4. so sai currency gashi USD, sai leverage 1:1000, sai ita kuma wannan password din tana buƙatar tana son letters da special character, don haka sai kai creating ɗinta. A wannan gurin suna son password ne wacce take da kamar yadda muka yi wancan password din wacce na gwada muku, to suna buƙatar kai kamar da ita, amma ita kuma sai ka sa special character ko ɗigo ko kama ko star ko question mark, sai ka rana create account in ka gama. Gashi na sun ce submit successfully, this has been processed. Once the account has been successfully opened, the account information will be sent to your email. Please check. Why to yanzu idan na koma client zan dina, zan iya shiga wannan dinnan wajen create account, sai in shiga view account, zan iya ganin account din insha Allah. Ga accounts dina nan na MT4 din bai zama ready ba, ma'ana demo din da na bude yanzu, so daga da zarar ya zama ready zan gan shi a gurin insha Allah. So yanzu za mu dan jira su tukuna su turo. To gashi nan sun turo min ta email ma kafin su saka min shi a can, don haka abinda kake so ka gane a nan gurin shine nan na farko sun ce da mu a MT4 za mu yi aiki, sannan kuma account tab din shine instant, sannan trading account number din mu gashi shine account number din mu. To abinda za mu yi shine mu dauki MT4 transaction server address din nan sai mu copy din shi, sai ka shiga Play Store ka je kai searching MetaTrader 4 ko kuma ka rubuta MT4 kamar yadda gani a can, zaka dauko ta ga ta nan ga yadda ake rubuta nan MetaTrader 4, sai ka dauko ta ka rubuta ta kai downloading din ta, kai downloading din ta zaka zo ka abin nan gashi nan sai na updating zuwa latest version ne ma, saboda ina amfani da Meta 5 ne, so zan yi updating din shi saboda ba ma shi da wahala. Shine wannan zaka zo kai kuma kai installing din shi a matsayin ka da baka da shi, sai ka installing. Bayan ka yi installing ya gama installation successfully, za ga ya bude maka insha Allah. Idan na fuskance su idan na bude real account da MT5 ake bude, amma idan demo account ne da MT4, don haka zamu danna mu open yanzu. Kar ku manta mun kwafo server address muka kwafo, don haka idan muka shigo nan zamu zo mu danna wannan gurin. Shi na danna sai danna manage account. Da danna manage account sai in danna ga plus can a sama, an danna ta, sai in danna log into an existing account na kasan nan, sai in zo find broker din nan, sai in zo in yi pasting din abin da na kwafo gashi na CWG markets limited da demo gashi, sai in dauke shi. Zan dauke shi wajen login din nan, sai in koma can gurin da na baro yanzu email dina, zan dauko wannan account number din da suka bani, gashi nan trading account, sai in copy ta, copy, wajen login din sai in saka ta, sai password ni na kirkiri password ina, don haka zan saka ta yanzu. To da gama rubuta saka password sai in danna sign in, gashi nan zan danna sign in, gashi nan yana budewa, gashi nan sun ban mai account $5,000 gashi wannan shine nan gashi nan sun bani account mai $5,000. So kun ga mun gama bude account din mu, idan sun yi mana verifying za su turo mana cewa sun yi mana verifying shikenan. Wannan shine nan yadda ake budewa successfully. So dan haka kowa zai bude haka, ya jira mu ya jira darasi na gaba insha Allah za mu nuna yadda ake bude trade, amma shi ba anan za mu yi shi ba, za mu yi wannan a cikin group din mu na WhatsApp insha Allah. Dan haka wanda baya cikin wannan group na WhatsApp sai ya kokari ya shiga ya ga
ya yi ƙoƙari ya shiga ya ga ya mallaki ko kuma yana bibiyar darasi. Zan saka link ɗin insha Allah a ƙasa, amma na san inda mutum ya daɗe bai ga bidiyon ba kafin bayan an saka bidiyon, in dai an san daɗe da sakin bidiyon ba ka gani ba, to ba lallai ka ga wannan group ɗin. Wataƙila mu revoke ɗin link ɗin, ko kuma in ka shiga ka ga mun gama darasi. To amma in Allah da inda ka shiga da wuri za ka ga muna darasi a ciki. So ba ka da matsala akan wannan. Kai dai kai kokari ka dage ka shiga, in Allah da zamu yi darussa sosai, kuma za mu ba da gudunmuwa yadda ya kamata, especially bangaren technical analysis da sauran muhimman abubuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine bidiyo na wannan broker. Game duk mai neman ƙarin bayani sai ya shiga cikin group da muka faɗa, sannan kuma feel free to ask any question. In Allah da bamu da matsala da wannan broker din, kuma zan tallafa wajen koyar da kamar basic knowledge of forex, sannan zan ringa ba da kamar chances na, in kana son premium class ɗina zan ba da guidelines wanda mutum zai in yayi, in Allah ya saka shi free class ɗina a cikin wannan. In dai ka yi participating sosai a cikin wannan broker din, za ka samu dama sosai in Allah ya yarda. Wannan shine kusan ƙarshen bidiyo ɗinmu. Sai mun haɗu da ku a cikin group ɗin, sannan kuma sai mun ga kun yi sign up. Idan kun zo kun yi mana tambaya, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ba ku amsa. Sannan kuma idan ka shiga cikin group ɗin, za mu yi ƙoƙari mu buɗe discussion group wanda za ku ringa tattauna da mutane. Kar ku manta akwai free signals in Allah ya yarda a cikin group ɗin, za mu ringa bayarwa. Idan ma ta kama mu ringa ba da copy trading, zan buɗe musu copy trading, saboda suna yin copy trading. Zan buɗe muku copy trading in hakan ya samu, sai ku ringa copying ɗina, muna yin trading tare insha Allah. Don haka sai mun ji ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.